aya Ban gajiya yan baci abba yana godiya abinda kuka yi ya fada ba za ya manta baya ba. ni da ina ni da gobe sauri na zuwa yan uwa zaɓe suka ce an daga a yanzu suna ɗimuwa abba kabir ka zamo haske fitila ɗan uwa ka garin bacci na gano su suna godiya Ban gajiya yan baci abba yana godiya abinda kuka yi ya fada ba za ya manta baya ba. bacci nake hamdala ku yo ku yi mishi addu'a in ya zamo ya rike sannan kuma ya yi juriya su kwado yau an fashe su ungulu na ɗimuwa abba kabir man kace yan bacci ba koke ba Ban gajiya yan baci abba yana godiya abinda kuka yi ya fada ba za ya manta baya ba. Baba na ce na baba abba kabir yan uwa na baba janar buhari kun ji mazajen kwarai da kadimul islamu kun ji mazajen kwarai kanawa mun ga sabon ku tabbas ya godiya Ban gajiya yan baci abba yana godiya abinda kuka yi ya fada ba za ya manta baya ba. ina gashe na ga yan baci mun rike abba Naka sai naka yan baci mun rike abba. dole ne in gaishe da dubun masoyanka Yan baci mun masu rike kaunar ka abba. na da suna ta kewarka shi ya sa na yi waka din na gaishe ka Yan baci za mun mu rike je abba albishirin ka kai abba Mace abba ka da jama'ar ciki naka dole ne shugaban jam'iyya na gaishe ka Abdullahi Togo abba a gaishe ka gaisuwa jiya man zanyo guri naka Haji Sani magaida su ga yabo naka Wardan mace ga karin jinjina kunka gaisuwa ga mikan gun shugaban kokas Haji Gambatin na yi jinjina kunka Namu ina ado sakatare na kokas Samu iliya sun saye a gaishe ka Da zaki na ce mai sa maza su ta Malamai ta alkan bego wa gaishe ka Da sarki na yakin abba gaishe ka Mai tuka Abdullahi magaji a gaishe ka Bai rashin kokas a gaishe ka Bai rosa ya kai ma a gaishe ka Bai Muhammad kokas a gaishe ka Musa Haruna kokas ma a gaishe ka Shehu kokas a gaishe ka Nura Bayero ka musulaga yabo naka Da ne a gaishe kan kara gaishe ka Aibu Ilbis na zo in gaishe ka Ciyaman na saye mai gida haka Nura Lado tilas ne in gaishe ka Aminu Bello kai ma a gaishe ka Habibu Bigo saye a gaishe ka Ban Hasana da Usaina a gaishe ka Awwalu Horo kai ma a gaishe ka Ado mai rake kai ma a gaishe ka Awwalu mai caji ka yabo naka Da hana Suleiman ma a gaishe ka Nasira na bulke kai ma a gaishe ka Kina nake yi ni dai guri naka Mashin Musa ne jinjina kuka Bayan kiyaman din sa ya gaishe ka Sila na Yallamini da gaishe ka Musa jini
amsa sunanka tabbata mun rike Alƙadan ya ma a kai shiga tabbata mun rike Ya malan shekarau a kai shiga tabbata mun rike Ana ta zo to mu je shuga tabbata mun rike Har tela jinjina gunka tabbata mun rike Aro da baba a kai shiga tabbata mun rike Suri zama a kai shiga tabbata mun rike gidan gishiri a kai shiga tabbata mun rike Gabaɗin tsoho a kai shiga tabbata mun rike Haruna dando a kai shiga tabbata mun rike Babatina awwal zan yabo gunka tabbata mun rike Ya malam kai shiga tabbata mun rike Ya Hassan Anas ko kai shiga tabbata mun rike Abba ga dubun masoyanka tabbata mun rike Ina sun yo dai guri naka tabbata mun rike Murna da cin zaɓe naka tabbata mun rike Ka sun salai kai shiga tabbata mun rike Na yoji dina guri naka Haya kai domin neman ƙarin bayani Na kusa ranar ta lambar waya kamar haka 080-830-12788 a yasarwa lafiya sadiq dan haladu